Sabuwar shekarar 2021 za ta zo masu iPhone da ibtila'i. A cikin satin nan ne kamfanin WhatsApp ta bayyana cewa da zarar sabuwar shekarar 2021 ta fara, wasu daga cikin wayoyin iPhone ba za su ringa yin WhatsApp ba, duk da cewa kuwa wayoyin suna da tsada. Hakan kuma ba iya masu iPhone ya shafa ba, kai har ma da wasu masu Android din. Don haka ku biyo mu domin sanin wasu wayoyi ne ba za su ringa yin WhatsApp ba da zarar sabuwar shekarar 2021 ta kama. Kamar yadda na yi bayani, masu iPhone su ne wanda wannan ibtila'i zai fi shafa, saboda duk wani mai iPhone 1 zuwa iPhone 4 to da zarar sabuwar shekarar ta kama to ba shi ba WhatsApp. A Android kuwa duk wani Android wanda aka yi ta kafin shekarar 2010 bi ma'ana 2010 ita ma ba za ta yi WhatsApp din ba. Su ma kamfanin Samsung wannan ibtila'i ya same su, saboda a yanzu duk wani mai Samsung Galaxy S2 shi ma wayan shi ba za ta ƙara yin WhatsApp ba. Don haka in har ka ko kuma kin san cewa wayar ki na ɗaya daga cikin waɗannan wayoyi da ibtila'i ya shafa, to ku yi gaggawar kwasan duk wani muhimman bayanai ko kuma duk wasu abubuwa da ke cikin WhatsApp ɗinku kafin shekarar ta kama. Na bar ku lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun muhimman bayanai irin wannan a duk lokacin da muka ɗaura.